yake cewa ya ji abubuwa dangane da sha'anin Ubangiji, yake ganin cewar akwai abin da zai samu jama'a ko kuma zai samu ƙasa ko a cikinmu, haɗa mata da maza wajen a daidaita sahu. Ce malam a ja musu hankali don kada wani abu ya taɓa mu. Nan abu ai sananne ne, musulunci addini ne da tsari. A tsarin masallaci, in za a yi wurin sallar maza, su ne a gaba, sahun gaba, sahun mata kuma shi ne a baya. Annabi alaihi salam ya ce da khairu sufufir rijali awailuha, kufi alherin sahun maza su ne na gaba gaba dai, wa khairu sufufin nisa'i awakhiruha, kufi alherin sahun mata su ne na ƙarshe. Saboda a bambanta tsakaninsu, haka ake yi. Ko da aka je gurin shan zamzam da Annabi alaihi salam ya je hajjin ban kwana, ashe da aka ware mata ba su haɗu da maza gurin shan zamzam ɗin ba. Musulunci akan haka yake. Har yanzu in ka je Madina, tsakanin babu Jibril da babu Bilal, za ga akwai babu Nisa. Ana zaune Annabi alaihi salam ya ce da za ku bar wa mata kofar nan, sama su kaɗai za su dinga shiga. Bala ɗan Umar radiyallahu anhu ya ce tun daga ran da na ji wannan kalmar, sai da na ce kara 60 ban sake shiga ta hanyar ko kofar ba, ko ba lokacin sallah ba. Saboda an bar wa mata su zauna su bi ta gurin, tunda Annabi alaihi salam haka yake so a bambanta maza da mata. Shekara 60 bai sake shiga gurin ba, kofar tana nan har yau. Duk an yi haka ne don a nuna mana tsafta ta zamantakewa, wadda kunya za ta zama ita ce a ciki. In akwai ta, zina ba za ta auku ba, lalacewa ba za ta shiga cikin al'umma ba. Wannan cututtukan na yadda suke ƙara ƙaburi kullum, ai ƙarancin kunya ne ya sa mu'amala maza da mata ta ɓaci, zinace zinace suka yi yawa. In akwai kunya da rabi tsakani, wa'ina abubuwan ba za su faru ba. A ƙasashen Laraba ko Imarat ne a ciki, an tura wata baturiya daga Ingila ta je ta yi aikin nas a asibiti don ta yi mata leƙen asirin kamuwa da wannan cutar alaƙaƙai. Alƙaliman da ta je ƙasar, tattalin mutum 7 ne kawai suke da ita, har ta gama bincikenta ta fito, alƙalami ɗaya bai ƙaru ba. Amma da ta koma ta rubuta report, sai ta ce ta san dalili, ta gano dalilin da ya sa cutar ba ta yaduwa, saboda akwai shamaki tsakanin maza da mata. Mata sun yarda su mata ne, maza sun yarda su maza ne, ba a haɗuwa sai ta hanyar shari'a. Kowace ba ta yarda ta zama ballagaza, ta yi huɗa da namiji kawai barkatai ba. Ya ce wannan ya hana ka cutar ƴad yaɗuwa a ƙasa. Amma muddin an ba mazakara da barkatai, shaiɗan zai zo ya shiga alfasha, za ta yi ta haɗuwa shi kenan. Shi zai biyo ba. Yanzu me yake faruwa yanzu a makarantun 'yan mata? Budurwa nawa za a samu an saka mata ƙarfe a kafaɗarta na ƙayyade haihuwa? A cikin 'yan Kano za ka siki an sa musu. Me ma'anar wannan? Shi ne lasisi kenan aka ba su je sizina, don ba abin da zai fito. Al'ummar ta mu haka baki ɗaya, watsa ta ake so a yi kakaf. Muna zaune, muna zaune. Kuma yanzu ina jin ana cewa ma akwai wata allura da ake so a yi wa mata 'yan shekara kaza har zuwa shekara wajen 30 da wani abu. Sai ka ga wannan ba a faɗa mana dalilin yinta ba. Me isa za a yi wa 'yan mata? An ce foliyo ƙananan yara ake. To wannan 'yan mata da yaran mata da uwar mata, a ce za a bi su a yi musu ta yaya? Me ake nufi da wannan? Al'ummar musulmi ta zama sasakai. Kowa yake so kurin sai ya zo ya ciki a kyale shi, ya zo ya masa ɓanna ya tafi. To abin da nake faɗa wa duniya, wannan al'ummar wadda Annabi sai ya fafutuka kafata, wallahi duk mutumin da ya shirya wani abu don cutatar da ita, a ƙarshe shi zai ƙaskanta. Ko ya yi mata wani abu na illa, ba zai gama lafiya ba. Kowaye shi ba zai gama lafiya ba. Duk wanda yake da hannu a irin wannan, kamata ya zara hannunsa daga ciki, domin haɗuwar da Ubangiji randa zai mai da martani da yana son al'ummar.
yana san annabin da ya aiko wa al'umar kuma ina gaya mana girman uban aikin mutum nasa ne wannan girman da annaba suke da shi namu ne wanda duk ita sama wannan al'umar ko ba dade ko ba jima sai Allah ya kaskanta shi saboda haka mu zama masu hattara mu kiyaye kanmu akan yin abin da zai zama ya lalata wannan al'umar da aka inganta ta sannan kuma mu kasar mu Shehu Usman Dan Fodiyo ta gamo da Wala Biramati ya zo ya yi aiki ya yi tajididi ya sake tsora al'umar akan daidai to wanda duk izo ibata ta zai shiga cikin latif sidufil ardi ba da israhiya an gyara ta izo ilalata ta to ho ba zai ga kyakkyawa Allah ba zai kyale shi kuma ko ba da irin juyi za a yi sai ya dawo da al'umma kan daidai wanda yake mukiyinta kuma sai an yi maganar sa kuma ina ga yawa duniya wanda duk zai saka musulunci a gaba ya sashi kwatankwacin sa shine mutumin da aka zo aka hura wuta ganga shi kuma ya dauko jarka ta man fitir ina zubawa zai kashe to haka musulunci yake wanda duk isa shi a gaba sai dai musulunci ya karu amma bai isa ba haka alqur'ani shi ma ya kamata a yi hattara akan wannan su ma masu koyar da alqur'ani su ma su lura da kalubalen da yake cikin zamani idan yanzu wata zahira ta taso an ce an kakkama malamai na alqur'ani a wayansu jihohi wanda suke da makarantu suna daddaure sa irin mari din nan to kaga su malaman ya kamata su gane lokaci ya wuce kar su saka almajiran sa irin wannan in mutum dan sa ne da shi ya ga masa je kaka san yanda zakai wa danka ayi masa addu'a a tarbiyantar da shi amma a kamun shi saka shi a mari ya zama tabani in ga sarki duniya da man kadan ake nema musulmi su yi sai ake ta yadawa ake ta yadawa malaman da an kaka masa an je an tsare kuma an manta irin gudumar da suka bayar wanda a ka'ida ta masu hankali yayin da malaman nan suka yi haka to su shugabannin da suke nahir sai su kira su lokaci yayi da ya kamata ku bar wannan hanyar ku koya musu karatu amma irin duk ku sallame su ku yi musu addu'a a fito da hanyoyin gyara dabi'u ba ta waccan hanyar ta sa amari da duka ba shikenan malaman sai su karba sai a bari shikenan amma a kama a saki aran shi malamin a kai shi a tsare to me yake so a masa ba wata munufa da aka dosa wani gyara za a yi da wannan wannan shine abun wannan amma a nan Kano shugabannin sun kyauta tunda su integration suka ci za a tsara makarantun hukuma ta shiga a duba musu a nuna musu abin da ya kamata su yi da abin da za su shigar da abin da za su gyara da abin da za su janye abin ya tafi daidai da yanda zamani yake kuma karatun da suke bai kare ba to wannan abin da aka yi a Kano kuma ake shirin yi shi ya kamata sauran jihohi su dauka أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام